Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kallon mu. A cikin 'yan makunan nan da suka wuce, ba zan ce 'yan kwanaki ba domin mako ne, kun dai sha jin kaɗe-kaɗen ɗan ana ce wanda kuka sani ɗin nan tare da shagon mafara ɗan damben nan. To saboda haka a yanzu za mu hira da shi ɗan ana ce. Ɗan ana ce, ka zo lafiya? Lafiya ran kai da ɗaya. Daga ina aka zo nan ne? Ni daga Sokoto. Daga Sokoto aka zo ko? Naka zo nan ba. To aka zo nan ana yi mana wasa. Mun ko ji daɗi kwarai da gaske, mun ji ka mun ganka. To madalla. To abin da zan fara tambayan ka yanzu. Ran kai da ɗaya. Nan dai ba mu fara sanin ka ba sai da shago. Nan ga. Mu da yake mutanen wajen nan. Duk duniya he. Duk duniya kam. Fayafayan ka na wake-wake duk akan shago muka ɗauke ka. Shi kakan yi wani kiɗa ko daban da kiɗin dabbe na shago? Ni kan ɗan taɓa shi can gida in lokaci ya yi ana nome-nome ana gayyukan kaka nukan yi kiɗin noma in mun ka koma gida zama. Amma in an ka gama lokacin nome-nome in ni fito ƙauye a ba ni da wani abu sai kiɗin dambe shago kawai ne kawai kiɗi. Shi kaɗai? Shi kaɗai kake ma ka shi ɗai ni kawai kiɗi na daɗe ina mai kiɗi shi ɗai ba da kowa ba ni wa kowa kiɗi shi ne kawai wanda duk yabban wani abu dai shi dai saboda kiɗin shago yabban kuma in yi mai godiya ciki wato gode mashi. To na ji, wato kana so kenan ka faɗa mani tun da ka soma kiɗinka na dambe saboda shago ka soma? Saboda shi ni hwara amma shi dai ina mai kiɗi amma saboda an gudan giye ni hwara to sai ni bar an gudan giye ni tsaya da ga shagon ni bar kowa da kowa kiɗin kowa ni bari ni tsaya nan dai inda kiɗin shagon. To don me ka tsaya a shago kurum, kana da wani dangantaka ne da shi koko shi ya fi yi maka kyauta ne? Oh to ba kyauta himin ba saboda in mun kai zuwa gaye da shi ko ina mun ka kwan cikin duniya in an ka kira mu dambe in mun ka ta yi ban yi tamani in ji kumya ba kowane gari in na iske mutum 10 duk waɗanda ka jira shi duk ko guda bai hita duk kashewa ya kai gobe sai a ce muna kuma mu ta yi wani gari kuma mu zo mu iske wasu sun shirya sun yi daɗe suna biɗan mu sai gama mun sa kuma ba mu biɗa su ba mu neman su ga malamai ba mu neman su ga aljani ba mu neman su ga boka sai mu zo mu sauka sai kaga Allah ya taimake mu duk ya ga bayan su kuma mu tashi a dauke mu ai wani gari da mu shi addalilin ni tsaya da gare shi saboda na rike yaggiya mai ƙarfi saboda babu garin da ne kunya in gashi. Wato kana so ka gaya mani saboda gwanin kansa kenan wajen dambe shi yasa ka tsaya masa? Gwanin ta ta nan babu wani, ban san wani gwani ba sai shi. Wato ba ka so idan ka kama mutum kana yi masa kiɗa ko yana maka kyauta ko yana saboda kyautansa to in an ka buge shi ya faɗi kasan dai na ji kumya kwattaho da yuka ta ɗaɗaɗɗata yana tafe yana ɗaɗin yuka to sai ga akuya an ce mai malam mai yuka ta yanke mana akuyan nan. Na'am. To ka taho da yuka ga ta gaza yanke akuya sai an ji kunya ko ba jiya baka da wuka kenan. To haka dan ka to kana ɗaɗi ne kana gyara ne kana hausai kana wasa shi ka to waje an buge shi a hwadi ya aika sa mutum ya ji kunya ba sauran washi. To shi abban samu ba ga shago ran da nike ina tare da shi ni ko wanda ya rama bugu ne ban samu ba. Wanda ya bugi shago kuma ya buga an kara mu bugu ne ba kuma faɗi ba. To shi abban samu ba. To yanzu ina shago yake? Shi shago shina nan yanzu lambar bakuraran kwanan nan ta gonar Sardauna. Na'am. Shina nan ni baro shi. Me yake yi yanzu? Abin da ya kai to yana dai kiwon shanu, shina da shanu irin nashi. Na'am. Suna ya kawo su ga haki nan bakin nato. Na'am. To kuma hillani na taruwa wanda ya tashi sai da dabba ta yi da rai ya saye shi ko shi kai mahara ya sayar. Kuma in an ka samu dabba ta sayar zuwa kuma an ka kai mai dillanci kuma dillalin shanu ne amma baya noma. Ba yana noma da gaske babu shekarar da bai damen dawa 200, babu shekarar da bai damen gero 200, babu shekarar da bai auduga ta fan 100 ko yaushe
na'am. babu shekarar da bai buhu 100 na shinkafa. To amma yanzu yakan yi maka kyauta duk da haka ko? Ni ruwana da shi duniya ne ka biya in samu can ga duniya. A Shi yana nashi waje ina nan. Sai in dambe ya gama mu koko in kira ya gama mu in kire shi in ce mai to ga garin da aka kira mu. Kan mun ka komo shi garin su in yi garin mu. Shi dan dambe na ni kiɗi ni iya shi ni gada ga ubana. ashe yanzu baya ji kana tuna da kana yi masa waƙoƙi? Sai dai in na zo tilar ta kama abinda duk nika so gare shi sai in sa hannuna in ɗauka ko ya yadda ko bai yadda ba sai in tafiya ta. Yau abinda nake so in ji kenan ka ce ba ruwan ka. Ko ya yadda ko bai yadda ba ko ba shi nan ni tafi gida ne ko shi na unguwa abinda ni gani ina so gida ne sai in ce a ɗauko min abinci a ɗauko min in azama yara na mu tafiya mu babu mai hana duk gari. Na'am. To mu muna ji duk cikin waɗanda kake wa waka ba mu taɓa jin wanda ka wasa irin Shago ba. To uwar waƙoƙi ta. Na'am. Duk waƙe-waƙen da ka sa ana na duniya wagga ita uwarsu kayan a fara jin waƙar kowa duniya in ba wa'azin Allah ne ba ta gaba gare ta. Na'am. Kwatta shi ya ji ta kuma har bisa yanzu da baya kwatsira waƙa da baya waƙa ta haife ta ni waƙa ta ita waƙoƙin duk duniya. Na'am, musamman kuma ta Shago. Ta Shago. Kai wa Shago. In dai ba wa'azu ka kai ba tamsiri ba kahin ka fara jin waƙar kowa duniya ta kashe ka fara ji. To ai saboda haka bai kamata mu kare wannan hira ba mu ji ka taɓa shagon naka ba. Ni ina so in yi shi da irin washin nan da kai masa. To in baccin da ka sani Eh, da na rufe waƙar ga har gaba amma tun da ka sani kai yaro ku kiɗa mu ji ku dan taɓa shi mu ji. Zanuge na Buhari da abu duka ta goro goge mai kashe maulo itatuwa abincin giwa. Zanuge labo hana noma itatuwa abincin giwa ba baki lagon giwa mai ji da ji shi dai wanda da ko Allah ga ana raga saura dan Abdu mai hagun mai dama na dan ana aisha shagon mafara na zaune bai ka gari ba sai dai gari ci ganai yamma za ku ji kidin ku tuturu na bakura na mahaukaci na yamma gari ni rige ma'ara da mai dima kurma mutuwa ina ruwan ki da tsoho ka tula fira gidan dan gangu sabji ina hakin da karamuno gurin zumi abin zuba shara lafira akai ma ke gawa yaro ga baraka ga sababi na kada aradu ta fari mahallan baka san halin kanan ajali ba sanu dadi ba sheda mutuwa ke dadi kina kashe bayi inda la da wana ya ji kwal da ya ji ya gaba a gaida tuna yan maza kwace ba shi bautuwa bai kwanto bai ara gama da na gaba ba kudu ya lo gama ga dan bala ya koya wani mai da guda ya wani mai danka ne ya koya walle in kun kiyana laka so da aduna ba balere ba guda ba duna kanai da wa kanai da aboki to kuma kanai da kanai da uba da tuna